Amarya ba ki laifi. Wai yaushe ya kamata mu je ki sauko gwal din nan naki ne naga ya tsufa. Ai Alhaji ya sa mana rana. Allah a ake zaki sa rana ai lokaci na naki ne duk sanda kika sa mana ba sai mu je a canzo ba kawai. To shikenan Alhaji na. Idan na samu lokaci sai mu je a canzo. Ina ba ko. Da riga shi ka ce za ka canza mana wayoyi kuma sannan ga namu su ma sun tsufa duba da yanayi dadi tunda al'amura sun warware ai ta dan canza mana su dadi. Babu damuwa. Ya kamata dama a canza muku gaskiya saboda ga iPhone din nan na zamani sun shigo kuma ranar Monday din idan za mu je ta canjo walawala sai mu tafi da ku. Yawwa daji shi yasa muke son ka wallahi. Ai amin ya Allah. Ai butan nan ai sai mun zo manyan yara wallahi. Mota ma ni ai sai an dinga nuna ma garin nan. Assalamu alaikum. Anti na kwana. Kawai na kwana. Lafiya kalau. Kawo daman school fees ɗina ne ƙare na ce bari zo in gaya ko za a biya mu. Ba ni da shi na ce kai ba namiji ba ne ka fita ka je ka yi da komana tashi ka ban waje. To kawo Allah ya hore. Amin. Anti Salama ina abinci na. Abincinka? Garin kwaki ne ka san kuma inda nake ajiyewa ka je ka nemi suga ka je ka ɗauka ka ci. Abokina wai me isa kake kuka? Kaji dan komai ya zafi maganin shi Allah. Ina ji kawai kashe kaina zan yi. Kai abokina ka san me kake cewa kuwa? Ka san mu kuma fa duk wanda ya kashe kanshi fa. Na sani mu kuma duk wanda ya kashe kanshi wuta za shi amma wannan duniyar ta ishe ni tun lokacin da babana ya rasu. Gaba ɗaya duniyar nan ta fita daga raina. Kawu da ƴaƴan shi su suke badali kawai da dukiyar abinda zan ci gagara ta yi. To shikenan ka hakuri abokina. To wai shikenan yanzu abokina ma ka ci abinci ma tukunna kuwa. Gona da abinci tun shekaran jiya. To shikenan ba damuwa abokina yanzu ga wannan zan duba kan na dawo shi in ya so ko wani abu ne sai umma. Ka hakuri abokina. Ka hakuri bari in na dawo ya so ko wani abu ne sai in duba in gani. Shikenan ka hakuri ka daina kuka. Gaskiya my love kin kyau sosai kin ganki kuwa. Kala ka sa na ji kunya. To gaskiya na faɗa. Kin kyau. Kai baka ga wani wanka na gata haka ba ne. Hakan na wanka ana. Kuma dai na yi dai aidin naki ne ke ne yawa. Ta baki ikon Allah. Ai dole ki ji kunya tsararriya har kun wani saki labule me kuke aikatawa? Sweet wannan kuma wace ce? Amaryar kanin dadin mu. Amaryar kanin dadin ku. Ni kike cewa amaryar kanin dadin ku ni ba uwarki bace ba to wallahi zaki ga abin da zai faru. Ihu kwarto alaji. Ihu kwarto alaji. Kau. Gafara yana ina. Kau. Ina kwarton yake? Mustapha ne fa. Aka ce kwarto. Wallahi kawo kafin ma yazo sai na gaya ma Anti Salma. Ƙarya take yi wallahi Alhaji. Anan na zo na same su. Ke da kika ce ma ni ba uwarki bace ba? Kai ban gana ka zuwa gidan nan ba? Ka tashi ka fita ko na karya ka daga yau idan na sake ganin ka a gidan nan. Idan na sake ganin kafarka a gidan nan daga yau sai na yi shari'a da kai. Sai na ɗaure ka a garin nan na gatanka. Tashi ka fitan min daga gida. Fita na ce. Fita! Ina da bin sanar. Hello? Ina jin ka. Ba nan yanzu zan zo gidan. Ina hanya.
Kai jagaba wai mutumin da kake hawa mota yau kai ne ga akan bola. Yau ni kake gaya wannan maganar? Kar ka manta da halaccin da nema saboda rayuwa ta canza mu ba komai. Har abada na fi karfin ka wallahi. Salamu alaikum. Wa alaikas salam. Bismillah ku shigo. Bismillah. Manyan baki ne da mu kenan. Bismillah ga waje ku zauna. To, yaro ya girma zauna da wannan kuma zauna. Tashi zauna a sama zauna. Sannun ku da zuwa ya hanya. Alhamdulillah kawo. Lafiya. Lafiya kalau. Wannan Kabiru ne aka. Kabiru ne aka gina. Lafiya kalau ya makaranta. Kabiru makaranta kuma ai sai gona. Sarkin noma ne. Allah ya sarki. Allah mutanen karkara. Allah Allah. Karatu mai tsayi. Kwarai da gaske. Ya muka same ku. Wallahi alhamdulillah. Ya gida. Duk kuna nan lafiya. Lafiya kalau. Sannun ku da zuwa. Yawa sannu. Na ji gidan shiru. Ina yaran suke ne? Yara sun tafi makaranta. Ita kuma amarya ta je unguwa. Ina su Fatima da Jagaba. To Fatima tana cikin ɗakinta yanzu nan ta gama shara ma ta koma ciki shi kuma wannan mashiriricin wai san maganin da ya shiga ka san shi sarkin shiririta ne Jagaba. Gaskiya na ji daɗin zuwan ku sannun ku da zuwa. Kabiru ya girma yaro ya girma ya yi hankali. To ai ni alhamdulillah ma dama ina da wani buri a kai. Idan babu damuwa ina so zan haɗa Fatima da Kabir aure kaga sai a yi tuwo na maina. Wace Fatima kuma? Wace Fatima gare mu? Yar gidan yayin mu maragayi Alhaji Nuhu mana. To, Fatima sa'ar Kabiru ce kuwa? Wannan ai ba komai bane. Tunda yaro ya girma ya zama garjejin saurayi. Ai ba wani matsala bane wannan. Ni zan iya dawo da shi kusa da ni in haɗa su daga baya sai a san yadda za a yi. Waye nan kuma? Ya ko in bari ku gama ne. Naga ina ta sharan kuna dawowa da shi baya. To uwar ganda, direct ci ne. Ai da ba za ki cikin gaji ba. Da Allah malama ci gaba, ai sharan ba tare da ne, ban motsa jiki ne. Ci gaba da yi. Ai in bata nemi abun magana ba ta jin daɗi. Ba take. Banza balla kaza.